faɗa ka ɗauki bidiyo ka ɗauki audio. MC ne uban Carabu Laujan Dodo yake magana a cikin gidan sarkin waka Naziru kenan. To kuma shi ba komai bane, ubangiji ne ya bashi halishin da in ya faɗa kuma yana isar da sako cikin limana da kwan haka kawai a kwankwasa zuciyarka su butul kalam kawai a jewa mazance ka gare ka samu fahimta abin da za a lallasa. To yanzu lokacin da an ka samu bahariya mai diketin edugwa a luta continue, kana tunanin da lokacin da ba a yi dan adala jidda ba da jama'a na samun tabulan na annishawa da kafsu na nishadi. Likitoci hawan jini haka cewa su je a samu wannan filet din na dan adala movie. Sai ka ga mutum yana bisa gado ɗaya ya ce ma likita to ai discharging ɗina yau na warke. Allah ya ƙara ba lafiya da wancan rai. Ai shi ne ana ƙwallo muke magana Ahmad Musa. Naziru na ga Naziru na celebrating na ce ranka ya ɗaya to ai yau sarki fejin ka ara Ahmad Musa shi ko ba haka ba ya wale. Gaskiya ne. Saboda wanda ya abun yabo a yaba. Don me muke jinjina wa gare ka saboda ka kawo kayan kiɗin da in yanzu ka ga dama kana busa sare wadda wallahi har mutanen barza sai su hito sun taka rawa amma ba a son da hankali ko ba haka ba. Shi yasa muke gaya musu kawai mu da a'i da sako. Mu duk wani wanda yake ganin yana da tashi hikima da dama da ku zo da mu da ku da duk da mu da ku da su da yan dako da masu ku da kudin mai da ku gare mun ka dogara wannan wala na lil ahiratu wal ula da duniya da lahira duk ga MC ya kake ganin yan wasan mu na Najeriya da Argentina nan gaba ba kai mu yanzu Najeriya kana ai kamar yadda na wadi as-sa'atul ula ko zamanin su Salwan bin Qamisin az-Zuhairi su da sarakunan kwallayen duniya ba yan kasar sarki Tahabatul Baqi ai wancan as-sa'atul ura ranar da ana bal din shauki ya ɗibe mu a ishki Muhammadiya ai maganar lokacin mai gidan mai kira ne Abdullahi Shehu ai ka san shi inda aka hawo yace don mu Abdullahi Shehu shine uban gidan mu kafin ma mu san za mu san wai shi Ahmad Musa dan Kano ne Abdullahi Shehu dan Sokoto ne ni ba Sokoto ne ka gane kowa yana takama da gwaninsa amma Najeriya ba zan boye ma wa'annan matasan yan wasan sun zo na lokaci dole ne ko kaso ko kakkaso sai an jinjina mu wanda ya abin yabo mu wana mu conference da mu da ku da masu gidanmu da masu gidajen ku uban da duk ba daidai ba hawa kansa muke da guduma ba mu da kes mu kawai mu sarki kawai ya ce a tace ta kawai a faɗi ta zuriya maza idan kun tafi auren fa kun fi wa illa faturku hadisi ne wai a lokacin da ka faɗa mana wannan wanda muka ci da suka fi kowa iya to waye fi kowa iya sikin a ciki wanda yake jagalin wanda an ka ce wani yankaye sauransu Zubailul Balqiya Tuhubadul Balqiya an ce an yi ittifaƙin da in ya yanki dan kwallo ga yanki duk da ku sai kohohin gidajen ku sun dora hadewa da yan uwansu kana iya ɗaya ka shigo nan ɗan gidanka yau yana nan gobe ka zai juyo ka ya canza saboda yawa irin su ƙasa kowa action yan kwallo nan kai ƙasar da za a samu mutum wai a ce ma shekara 100 aka yi da dacewa sarki waka shekara 100 aka yi ba a yi half time bai ce to na ce wallahi sai a sa yaro yana saurayi ya ta gudu ga hiri har ya horora ba a yi mai basin ba ka ko ga wani aka biskila anan muke cewa to mu kawai a tace ta sarki Allah ya dafa ma sannan a sadinul awwalin da muka ga muku insha Allah kamar yadda kuka faɗa mun yi alkawali yanzu haka akwai rubutun da shi uban tafiyar yake yi saboda shi bayan wai sautin da kuke ji na sarewar kuma Naziru kuma akwai ajiya Allah ce kawai ku ba wannan akwai abubuwa nan da ake rubuta kuma insha Allah da taimakon Allah da taimakon sa mu ma za mu hito da kulaila wa dimna littafin da za a shigo bayan sallah labari miliyan guda wasu tuna alfin da 60,000 akai to ai nan za a yi tuka da warwara hawan rimin gafiya dogowa na jaba ai ranar kama a ce za a koma ginin wata sabuwar ganuwar Kano ba da la take la ilaha illallah ina gaisuwa ga mutan garin Kano kuma ni na ji daɗin Kano sa'annan Kanawa da ni da su sai san barka da sarakunan Kano 'ya'yan sarautar Kano masu kuɗin Kano 'yan kasuwar Kano matasan Kano kai yaran Kano manyan kai har da dabbobin Kano wallahi da salut saboda ba zan boye ma ba asalam turaki la ilaha illallah sai fu yayya tayir kai boss ne wanda da ya baka albarka inuwa ka share yayya tayir investment ba zan boye ba dole ne ya bi su duk duniya sun mutunta gidan alasawa ma ina mika wannan ina kuma roƙo Allah ya jikan san Kano takawa shi ma sarkin Kano ne yanzu Allah ya dade shi lafiya da yawancin Allah sarakunan nan ka ba su iko yi mana adalci mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya amin sa'annan ina gaisuwa kuma wannan gaisuwa ce ta kanaz ga Sheikh Imamul Kurrasa ad-Doktora al-Kursi Muhammad ibn Muhammad Hadim al-Asar Nabi Abu Shafa'i fi Alaqul Mustafa shi Alhaji Ayyana Naziru sarkin waka ba nake cewa Allahumma ya masa hayar samawati sab'i wal ardina sab'i
wa man fihin ma alaihin wata magana ce masu ilimi wanda da yake jahilai irin mu akwai karancin zuwa makaranta don mu yanzu harka abin kari muka damu da ita batun makarantar na uga ka gani a to ai yanzu abin kari ake yayi ina ruwa na da kama karabu ba da baka da abin kari ka karab ba karya ba ka fiyara kara da ka gani ai yasa kawai muke roƙo ubangiji Allah ya ta sa kai ta karya ba Allah ya sa kuma mu sarki waka ka tafi kawai tafiya nake ga ma muna nan baya muna cin uwar kananan mafiyas kawai muna fesa musu fiya da must disappear eh bana wallan laujan dodo ne gwamnan gobe baba Haidar ba Allah ya dafa ma sarki ni salut kawai lamarin yadda ake isar da sakonnin abun yana burge ni kuma duk duniya suna shauki suna son barka ana roƙo Allah ya ƙara sutura da arziki da wadata amin wannan takanas kafin jibi mu zo mu hautuka da warwara da a nemi tabulan na annashuwa da kafso na nishadi insha Allah ku nemi filajin ɗinku saboda kewaya sosai